ka fahimci annabi da sahabbai ba sai komai ba sai Qur'ani amma yanzu da kake cewa a'a ai cikin Qur'ani ba a ganewa dole sai an karanta mota ko Bukhari ko Muslim to na tabbata ne cikin sako ne kake badawa kuma mun gano sakon kana nufin a aje Qur'ani a dauki wancan littafi in ba ka ce haka nan ba yake kaya gwada min ba misali da zaka gane littafi ne guda biyu wannan Qur'ani wannan sahihul Bukhari sai ka zo kai bayani ka ce shi Qur'ani an karanta shi ba a gane ba ba za a fahimci sallah ba ba za a fahimci azumi ba a takaice ma ba za a fahimce shi ba a gane addini kai kuma ka suka gane addini sai aka ce wannan Qur'ani shi ba gane addini amma kaga ga sahihul Bukhari nan shi ana gane addini ana fahimta ana gane komai kai kuma tun da so kake ka gane in ka zo Allah wanda zaka tsaya wanda ake gane ko da ba gane ba ko ba kai ce tallace ake yi ta abin Qur'ani a wancan sai ba wannan ba gane ba wannan ana gane ba sai kuma tabbata dan ka gane zaka yi in ka gane wannan gudun ma sai ko kake sai ka gane Allah kiyaye mana kai ga Allah ma sadu na'am ga Malam Abdullahi Abdullah ka kuma Malam Ahmad Rufai bari mu misali da Malam Abdullahi Abdullah na'am Malam Abdullahi Abdullah an yi bakon balarabci sai Abdullah ya zo ya larabci balarabci na ko kalma da bai gane akai ya gaza gane sai da tura Allah ramma na ce Allah ramma sai kai magana shi Allah ramma na fara magana sai ya rungu shi suka tafa suka yi ta labari ana dariya da larabci ciki wahi da larabci ciki wahi da larabci Allah ramma ya Allah Abdullah bai yi ba to Qur'ani za ka ce maka wannan Qur'ani shi in an karanta ba a ganewa amma shi kuma wannan littafi na Bukhari in an yi ana gane komai na addini shin don Allah ciki waye ya bayani tunda nan bayani ne Allah ya shi Qur'ani bayani wane ne bayani Allah ne to sai ka ce ma Allah in yi bayani ba a ganewa amma Bukhari in yi bayani ana ganewa Bukhari in yi bayani a lokacin ya wani